kai ne kadai aka shelanta. Kowa ya barka Rasulallah, sunan sanar karke auta. Ni naka ne Adam suka karfi yaban gadon girman Allah. Sha ambato sha ayoyi, matsayinka ya wuce ganewa. Kai ne kadai ka ga Rabbani a gurin da ba mai giftawa. Kuka yi abun da kuka yi a can, kuma babu mai saurarowa. Lallai ku gane matsayin ɗaha ya wuce duka ibadu.